يا الله الله مو باينك ني a gare ka muke nema Allah kai kake ba mu abin da muke nema a gare ka kake biya mana bukatun ya Allah abin da yake damun mujina Allah kai mun maganin sa Allahumma ajirni min musibati wa akhlifni khairan min for your own information bata isa aure ba balanta na soyayya kaddar da take bibiyar kodi yaushe dan adam a rayuwarsa ba lalle ne ya samu cika buri ba a wani lokacin zaman hakuri zaman lumana yadda da kaddara mai kyau mara kyau shi yake kawo cikakken zaman mu'mini in ne ta daya ko ta biyu zai siya mun sabon mashin roba roba kan mana yara kananu ai ga can kawo ta daya za a siya ma washin za a siya ma waye to wallahi kai da kiki ne in dai haka ne hakuri siffa ce ta Allah kuma manya na cewa mu hakurci mu wadace kaka da mura abinda Amira ta fada zan jira ku ka ki ka rabu da Safwan din nan wai kai baka san abokai suna da hatsari bane to me a wurin naga wani abu wanda ban fahimce shi ba kuma wanda ban yi tunanin zaki shi kar ka kwanta da shi ke ya mutu lalle aboki na ka ci kai kana bukatar fresh ne idan zan yi fresh bari ni na fara da kai dan iska kamfanin awa 24 entertainment Nigeria limited suka dauki nan ka muku wannan katin shirin zaman tare na fahimci abin da kuke nufi a ta WhatsApp din zaka nemi soyayya WhatsApp din ta na expire shikenan kai ma soyayya ta expire kake aure ni Gmail dina ya cika ban da space inda zan yi save na new number ke da ma wannan dan matsiya ta kike kulawa shine zaki ci mun waiwaye ki ya cika ba zaki karbi number ta ba za mu nuna miki ki karaman marakun ya ce a ku bari ni zan yanke mata hukunci da kai zaman tare an dauko hassana da bakin ciki ba bakere da kuma ganin jancewar kowanne sai kai dan uwansa kasa ba anan gizo yake sakar ba ina ruwan buri da gada a ga zalika gadan ma ina ruwan ta da burin ba ka ji ka fada baban ka cewa na baka kwaya ba sai karamin yaro ne din makarantar nan waye bai san cewa kai dan kwala bane ke yi min shiru kon hada miki jini da majinan zuwa fiskanki wa yasa kenan gurin munafuka banza zaki zo kina sa mutane baki a magana dan Allah Safwan ka yanka ta tunda kai baka da hankali baka san me yake ma cinye ba yankawa ma an kama ne sai a yanka ko zaki hana Faruk ba ruwanka a cikin wani zaman tare labari da kuma tsarawa Smart Ahmad Aljalawi mashirin shirin Muhammad Abba kai ba tunan kai wai ki san ka fito min da ya ka kalle ni kace zan siyawa Yasmin waya a shekarun da take ciki ya za ai ka shigo da girbanka kuma ka dawo dan yaro mureni yan yara ko mureni ka zaman tare wanda ya bada umarni mace ta fahe ta Muhammad sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna Kannur TV dan ne kadai wannan shirin sai fara zo muku duk ranar Asabar misalin karfe 8:00